A to ni na ga kwana biyu kwata ka daina ko kira na ba kai ba. Baby, wanta wace ba. Kai? Kuma irin kuna rasa kuɗi a waya? Daga kai mai kuɗi ne. Kima kin san line nawa prepaid ne. Wallahi dole sai a je banki sannan ake tura kuɗi ta nan, kin gane baby. Are zango. Ana alunu. Muna tare da shi. Au, kuna tare? Ba ni shi mu gaisa. Okay, alunu. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Dan wasan Hausa. Ya, muryar ka aka take aka ce kana da fada. Wallahi. Ban da fada. Wanda ke aikin al'umma. Ina shi na yin fada. Alinu. Na san danja. Ga shi na a kusa da ni. Audu kuna tare? Shi ma ban mu gai. Hello baby. Allah sarki sani danja. Kada birge ni. Ka iya bigalo. No, ba komai yanzu ma ina da hazard din wani rawa ne ina so yanzu in yi shi ba komai wannan ma kaɗan kika gani a kusa da ni ma akwai wannan ɗan Nigerian film din Ethiopia. Na san shi wanda yake ta turanci a cikin fim din maja ko? Allah sarki a yada yan kudu. Okay to shi kenan. Più kan da oi bidu kanta an han saddi an ai o god what is più kan da bi sir bit katas katan of the room ayau and all più kan da dai sir ai biu an sin I'm kandas I'm pro you let it be Dan Allah mai da musu mai da